Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Tare da ni Rabi'atu Kabirranka, idan dai ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Asabe ta ce buɗe murjani ci. Bayan murja ta buɗe, Asabe ta ce taho mu je amma ki kula ban da waiwayi sannan ki riƙe hannuna ki kuma rintsa idonki don gudun kada ki ga wani abin tsoron. Bayan sun fito Asabe ta ce akwai tsanin da na tanadan maki shi za ki taka. Ki haye wannan katangar mai tsananin tsawo. Sai dai ba zai ƙarasa ba, sai dai ki dabaru ki ƙarasa. Haiwa daga nan sai ki san ta yadda za ki faɗa, Allah ya baki sa'a. Murja ta ce, na gode Asabe, Allah ya saka miki da alkhairi. Asabe ta ce ba mu da lokaci, maza hau ina sake tunasar da ki ban da waiwayi. Ko da kin fice ki ta kanki kawai. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya ne, wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. A. Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Haka Murja ta hau tsanin duk da rawa da jikinta ke yi. Asabe na dafe da shi. Da ƙyar da ta ga ta gama da tsanin, ta samu wata kafa ta kama tana hawa kamar za ta faɗo. Allah dai ya taimake ta har ta kamo ƙarshen katangar. Ta leƙa ba ta hango ƙasan ba saboda nisa ga duhun dare, haka ta rintsa ido kawai ta faɗa ji kake tum. Ta faɗa ƙasa cikin rashin sa'a, ta faɗa akan hannunta na dama. A take ya ce ƙas, alamun ya ɓalle. Ta saki wata gigitacciyar ƙara. Duk da dai duk gurjewar da ta yi bata ji ba. Illa hannun da a take ya hau wani azababbar raɗaɗi, amma a haka ta miƙe ta fara wani irin gudu. A cikin duhun dare babu maganar tsoro. Lalle ne da ake cewa idan ka ga ƙi gudu sa gudu ne bai zo ba. Ga azabar da hannunta ke mata ga kuma ciwukan jikinta. Amma a hakan take tiƙar gudu. Fatanta kawai ta fice daga nahiyar gurin gaba ɗaya. Ko da ta fita babban titi bata saurara ba, babu wasu jama'a sosai kasancewar dare ya fara. Motoci ma sai jefi-jefi. Ita dai bata san iya adadin lokacin da ta shafe tana gudu ba. Sai da kafafunta suka sare ta kife a gefen titi. Tana haki da kuka saboda matsanancin ciwon da hannunta ke mata. Tana ta ɗagawa motoci hannu, babu wanda ya saurare ta. Ta kai akalla minti wajen 20. Sannan wata bus ta zo wucewa, cikin sa'a kuma ta tsaya da ƙyar ta iya miƙewa tana faɗin Kano don Allah ku taimake ni. Direba ya ce shigo mu je. Wani ya fito da sauri ya buɗe mata, ta faɗa a gigice. Wasu da ke cikin motar suka fara maganganu. Wani na cewa mu da za mu je Jos, me kuma ya kai ku ɗaukar na Kano. Ɗayan mutumin da ya buɗe wa Murja ya ce, kai dai ba ka hau mota ba? To ka zuba ido ka gani mana. Wata mata ta ce ni ma na sami ‘yar uwa. Dan Kano zan je ni da ɗana. Murja ta kifa kai da kujerar. Ita kaɗai ta san bala'in da ƙwaƙwalwarta ke karɓa. Gudu kawai direba ke zabgawa, babu ƙaƙƙautawa. An yi tafiya ta wajen awa ɗaya. Kawai ta ji an taka birki a tsakiyar titi. Ga gurin daji ne, sai duk mutanen suka fara tambayar lafiya. A take mutumin ya buga musu tsawa, ya buɗe motar yana cewa ƙwaya kowa ya fito. Direba ma ya fito sai gashi ya zaro bindiga a ƙugunsa yana kallon su ido a buɗe yana cewa kowa ya fito da abin da ke jikinsa ko kuma mu hallaka shi. Za su fara ihu ya harbi sama, kowa ya natsu. Ashe motar nan duk 'yan fashi ne, su 5 ne fasinja, kuma su 6 ne. Har da Murja suka sa duk suka yi rubda ciki suka fara caje su. Mazan 2 an samu kuɗi a jikinsu da jikarsu, matar nan ma an samu kuɗi sai dai babu yawa. Don haka suka fara jibgarsu saboda fushin ba su samu wani abin arziki ba. Murja ko kuɗin mota babu a tare da ita, balle su samu wani abin. Kuka take tana nuna musu halin da hannunta yake ciki. Direba ya ce wannan tun da ba ta da kuɗi za mu karɓi abin kuɗi a hannunta. Kafin te wani yunƙuri sun kifar da ita, su 4 sai da suka yi mata fyaɗe ga baki ɗayansu. Suka hau motar su suka juya da gudu suka tafi. Wannan mata da ɗanta namiji suka yi kan Murja, ba ta numfashi. Matar ta fashe da kuka tana cewa sun kashe ta. Suna cikin haka Allah ya aiko musu da wasu masu motar haya. amma ba su gaggawar shiga ba
sai da suka tabbatar da cewa motar hayar ce. Suka bayyana musu abin da ya faru, direba ya ce su shiga amma ba Kano zai je ba. Haka aka rinka juye da su har dai Allah ya kawo su garin Kano. Murja dai bata farfado ba har aka iso. Matar da ɗanta suka wuce da ita asibiti don su bayar da gawarta a yi cigiyar 'yan uwanta. Likitan da ya karɓe ta ya tabbatar musu tana da rai, aikuwa cikin awa ɗaya da ya bata taimako ta farfado, tana surute kamar mahaukaciya. Sai da ya mata allura sannan aka samu aka gyara karayar hannunta. Saboda masifar azaba sai da ta farfado, ta cika asibitin da ihu. Maza ne suka riƙe ta har aka gama gyaran. Ta sake sumewa bayan ta yi barin cikin da ke jikinta. Ita dai wannan mata da wannan saurayin suka nufi inda za su suka sanar da likitan da ya karɓe ta. Idan ta dawo hayyacinta sai ta faɗi inda 'yan uwanta suke. Da yake likita ne mai tausayi ya ce babu matsala. A ɓangaren Kabir kuwa, Munir ya ɗauke shi a babur ɗinsa a washe garin da abin ya faru sun je gurin wani malam akan ya taimaka wa Kabir. Shi kansa malamin ya tausaya wa halin da Kabir yake ciki. A take kuma ya rubutu har kala 2 ya bashi. Ya kuma bashi addu'o'in da zai riƙa dagewa a kansu. Tare kuma da alƙawalin shi ma zai taya shi da addu'a musamman akan satar a daidaita sahunsa. Idan har akwai rahoto za a ganta. Suka yi godiya mai tarin yawa. Munir ya bashi sadaka suka taso ya kawo shi gida suka yi sallama. Kabir na ta masa godiya. Ya shigo ya tarar da Sumayya suna zaune ita da Umma wadda ta yi wa waya. Ita ma ta bazama hankalinta a tashi. Tana ganin shigowar Kabir. Hawaye suka dawo wa Umma. Kallonsa take cike da tausayawa da wata irin ƙauna a cikin ranta. Tana kuma tuno Kabir a baya sai kuma ta kalli yadda ya koma a yanzu. Ya yi baƙi ya rame. Kaya har sun fara yi masa yawa. Babu dai ta gama bayyana a gare shi. Ta kalli kyakkyawar diyarta. Ita ma wadda duk ta fige sai turtsetsen ciki a gaba. Hakika idan Ubangiji ya hukunto abu akan bawansa sai dai a yi haƙuri a yi addu'a amma babu wanda ya isa ya yi wa bawa. Ya saki fara'a wadda kana gani ka san ƙarfin hali ne. Ya zauna suka gaisa. Umma na goge ido ta shiga yi masa jaje da ba shi haƙuri. Ta rufe shi da nasiha har shi ma ya ji kamar yi kuka. Ƙarshe ya tashi ya wuce ɗaki, Umma da Sumayya na sharar hawaye. Sai yammaci sannan ta koma gida ranta a jagule. Akan halin da Kabir ke ciki, yana matuƙar ɗaga wa Umma hankali. Ji take kamar ita ce ta kawo shi duniya. To ita ma Sumayya duk da fama da take da kanta, ta yi iya ƙoƙarinta don ganin ta samarwa da mijinta natsuwa. Abin da ke faranta wa Kabir rai kenan yake kuma gode wa Allah da ya azurta shi da salihar mata ta gari irin Sumayya. Kwana 11 tsakani, Allah ya sauki Sumayya a daren Juma'a kuma Allah ya ka abin da sauki. Dan Sumayya mai dauriya ce tun safe take ta abu ɗaya har dare, ko Kabir ɗin ma bata faɗi mawa ba. Sai da kansa ya fahimta, yayye a kansu tafi asibiti. Fafur ta ƙi don kuwa ta san cewa ba su da wani abu na zuwa asibiti. Shi yasa Tintin ta dage da gaya wa Allah ya kawo mata ɗauki ya kuma sauke ta lafiya. Ba tare da sun je asibiti ba, tsakar dare ciwo ya ta'azzara. A rikice Kabir ya je ya buga wa Hajiya kofa, ta biyo shi cikin ikon Allah. Hajiya na shigowa, ta ji kukan jariri, ta ƙarasa da gudu, dama tana aje da komai. Ita ce ta karɓi haihuwa, ta gyara komai an samu ɗiya mace kyakkyawa tubarkalla. Mai jego ma tun da ta sauka sai ga ta ƙalau. Kabir na falo yana ta safa da marwa, ya rasa inda zai tsoma ransa don farin ciki kamar ba a Tunda Hajiya ta leƙo ta gaya masa an samu ya mace a ransa ya ce Kairat ta dawo, bata bar shi ya shigo dai ɗakin ba sai da ta gyara komai sannan ta bashi yarinya. Ta shiga da Sumayya ban ɗaki don yi mata wanka kafin safiya mai jego da bebi sun fito ras. Hatta Hajiya a Tunis sai da safe ta ji haihuwa. Ko kusa bata yi murna ba, balle ta leƙo sai ma habaicin wai saboda an tsane ta. Tana naƙudar ba a sanar da ita ba. To ga Hajiya nan ta yi musu tsiyar da za ta yi musu har da yi wa Hajiya Aisha gori. Wai gwanda ita dai tana haihuwa kuma tana da 'ya'ya babu dai wanda ya tanka mata tana ta abinta. A ranar 'yan uwa da abokan arziki sun cika gida ana ta murna.
sa'an tuna imani a gaba-gaba sai Munir da ya zo da matarsa Maryama. Abdulaziz ma yayan Sumayya ya zo da matarsa, kuma 'yan uwa sun yi musu ƙoƙari sosai. A daren Kabir ya yi wa yarinya huɗuba da sunan Hajiya Umma, mahaifiyar Sumayya, amma ya ce Kairat za a dinga kiranta. Kowa ya yi farin ciki musamman Ummai. An yi taron suna madaidaici, 'yan uwa sun yi kara don Kabir bai kashe ko kwandalarsa ba, amma Allah ya kawo masa tallafinsa, kuma babu laifi, bebi ta samu kaya. Haka ita ma mai jegon, hatta Khalid ma murna yake cike da ita da ganin bebin da aka haifo masa. Ji da ita yake yi sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa. Kabir dai yana zaune a gida, babu abin yi, babu kuma inda yake zuwa, sai dai ko kofar gida ko kuma gurin Munir. Idan ya je su ɗan yi hira, idan Munir ɗin bai je ofis ba ko kuma idan ya dawo. Gidan Alhaji Aqilu kuwa Hajiya Asiya na cikin damuwa da baƙin cikin batan a daidaita sahun Kabiru, domin ta yi ta buga masa waya amma shiru babu labari. Shi ne ma ya ce ta kwantar da hankalinta, addu'a za ta tsananta yi na Allah ya kawo ɗauki a gare su duka, ya baiwa Alhaji lafiya. Lokacin da aka yi haihuwa ya buga mata ya sanar da ita, ta yi murna ƙwarai kuma ta zo barka. Ranar suna ma ta dawo, ko da ta gaya wa Alhajin cewa ya babu abin da ya dame shi da wannan macucin yaron. Ita ta buga-bugar abin da za ta samu ta kawo musu don ba ta da shi. Azzalumin ƙanan mijinta kuma Alhaji Biliya tun da ya yi musu aiken kayan abinci da 'yan kuɗi ƙalilan, bayan kuma ya ci mutuncinta, bata sake sanya shi a idanta ba, kuma bata ƙara zuwa gidansa ba. Ta ci gaba da kai ƙararsa wurin Ubangiji na ya saka musu da gaggawa. Riguna 2 ta samu ta kai wa Sumayya. Kabir har faɗaye yana matuƙar tausaya wa baiwar Allah bisa ga halin da ta samu kanta a ciki, bayan jin daɗi da ta yi da sabo da shi tsawon lokaci. Wata yayar Hajiya Asiya ce daga Maraɗi ta kawo mata ziyara. Tsawon lokaci bata samu ta ziyarce ta ba sakamakon cuta da ta fama da ita. Sai dai suna waya, ita kanta Hajiya Asiya ta so ta je, sai ita ma ibtila'in ciwo ya samu mijinta, ga kuma halin rashin da suke ciki. Hajiya ta yi matuƙar farin ciki da zuwan Hajiya Fatima. Bayan sun gaisa a falo da Alhaji Aqilu, ta jajanta mata ƙwarai, tana bin sa da kallon tausayi. Ta ga gidan gabaki ɗaya ya sauya mata. Da yadda 'yar uwar ta take ba ta labarin halin da suke ciki, bata gaskata ba sai da ta zo har ƙwalla sai da ta zubar, a sanadin halin da ta gan ciki. Duk wani arzikin duniya suna cikinsa, amma a yanzu su ne a irin wannan rayuwar, ga kuma ciwo. Hatta ita kanta Hajiya Asiyar ta sauya kamar ba ita ba. Sai da daddare bayan sun je ɗaki sun kwanta, shi kuma yaronta da suka zo tare, Zaharaddin, na ɗakin baƙi da ke a harabar gidan. Hajja Fatima ta dubi Hajiya Asiya ido fal da ƙwalla ta ce, ban taɓa zaton halin da kuke ciki ya kai haka ba. Ta yaya haka ta faru? Ina arzikin Alhaji yake? Naga gida ya yi baƙiƙirin babu cima mai kyau, ga kuma Alhaji a cikin ciwo. Cikin kuka Hajiya Asiya ta warware wa yayarta komai da ya faru har zuwa yanzu. Hajiya Fatima ta yi shiru zuwa can, ta numfasa ta ce, amma Asiya, me yasa baki sanar da ni irin wannan al'amari ba? Tun farkon faruwarsa ai ya kamata ki sanar da ni. Kina da wadda ta fi ni ne a duniya? Ba mu da uwa sai uba wanda ya nesa da mu a halin yanzu. Hajiya Asiya ta goge ƙwallar da ta cika mata idanu ta ce, ba haka bane Hajja. Na yi duba da halin da kike ciki ne na rashin lafiya tsawon lokaci, amma ki yi haƙuri. Hajja Fatima ta sake jan numfashi ta ce, duk wanda ya ji labarin nan zai tabbatarwa da kansa cewa aikin asiri ne aka yi wa Alhaji Aqilu. Ba kuma kowa bane illa ɗan uwansa. Wani mataki kuka ɗauka a lokacin na addu'a? Hajiya Asiya ta ce, tun da muka fita har waje muka dawo babu nasara, na san cewa abin ya fi ƙarfin asibiti. Sai muka duƙufa ana addu'a, malamai kala-kala sun zo amma babu nasara. Har abin da ke hannunmu ya ƙare, ya zama na Alhaji Biliya ya riƙe komai, ya daina yi mana komai, ko zuwa duba shi baya yi. Sai na zuba wa sarautar Allah ido, ina addu'a a koda yaushe, duk dare bana bacci isasshe. Hajja Fatima ta ce, insha Allah ƙarshen matsalar ya zo, babu wanda ya cancanta ajiyewa da matsalar Alhaji illa Malam Abdullahi, wani bawan Allah a nan wajenmu yake, shine silar warakata daga mugun ciwon da na game da shi sakamakon sihirin da kishiya ta min, saboda haka gare shi
za mu je gobe ya kamata kuma a yi shiri in koma in roƙe shi ya biyo ni mu zo gidan nan yi aikin taimako. Hajiya Asiya ta saki fara'a da cewa Allah ya saka Hajja, amma kina ganin zai zo? Ta ce ƙwarai in Allah da zai zo, mutum ne mai taimako da sauƙin hali. Yana taimakawa a ko'ina, musamman idan ya duba ya ga harkar da zalunci a cikinta. Jirgi zan bi kawai na je na ɗauko shi. Hajiya Asiya ta fara sabon hawayen murna ta ce, amma Hajiya, na sanar da ke cewa ba mu da komai sai dai idan gurin Biliya zan koma ko zai bayar. Hajja ta ce babu wani abu, rabu da shi. Ƙarshensa ya zo in Allah da zan yi komai da aljihuna. Sai Hajiya Asiya ta rasa bakin magana, kusan raba dare suka yi suna hira. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.